Dangwari. Lantarki. Ka ce ka iya Hausa sosai ko? Alhamdulillah lantarki alhamdulillah Hausa min ji Hausa kama jace Kano. Ka fi ni iya Hausa. Kai na ben zama kana kirmi da kai. Ka fa Hausa iya Hausa. Mun buga da wanda ya yi ka girma. To shikenan bari in tambaye ka. Ka yi tambayan ka na ji. Duk wanda ya rena tsayo wata. To wanda ya rena tsayon wata. To yayi nashi daban. Yayi nashi daban kuma. Haka ne. Tam. In fitsari banza ne. An fitsari banza ne. To tun da banza ne an kaji kai kai ka tai dabinka. Haka ne? Allah tun da fitsari banza ne ba ka beri kayanka. To shikenan barin ƙara tambayar ka. Abin nema ya samu. Amsa mai soci lantarki abin nema ya samu aiki kenan tun da an samu aiki dole yayi abin nema ya samu aiki kenan. Aiki kuma. Alhamdulillah. Aka kace ka fi mu iya Hausa. To duka tambayan ka na ba da amsa da shi. Gaskiya in Hausa suka rike ka zaka da. Kamenya na yi dukwa. Ni dai na faɗa ma ka gyara dai. Ka ga kan ka gyara dai kai Hausan ka kana kirimin da kai ka zo Hausa mu gwari an fi ka Hausa shine ka ji Hausa wai a dike mu Hausa ta za dike mu ana ci albarkaci da mu Hausa ko da lissahi ya rikice a cikin lissahi zai ka jana asa a yi da gwari saboda ya gane kowa da kowa ya gane ba kai lantarki ben zabu ka ji Hausa